Feel the waves cut through me, hypnotized. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku akan wannan channel tamu mai albarka. Yau za mu kawo muku sabon location beautiful da muka je. Kallon nan barin yana da kyau, ruwa yana zuba. In ka kalla sosai yana da kyau dai. Za ku biyo mu dai cikin wannan shiri domin ku kalla tun daga farko har ƙarshe ka ga yanayin location din wajen ya kasance. Kallon ruwa yana zuba sosai kuma ƙasa yana da zurfi sosai. Ba ƙarya, in mutum ya fada zai iya mutuwa a kowane lokaci. Idan ka kalli barin nan na hagu, ruwa ne tun daga farko har ƙarshe. Hanyar da muka biyo ba ta da yawa, don haka ku biyo mu ku kalli me yake faruwa. Domin ku kasance da mu, ku danna mana alamar subscription, sannan ku danna ƙararrawa ku zaɓi all. Da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyin mu, location ne, technology ne, don mu dinga sanar da ku. Sannan ku yi mana liking, ku share. Mun gode. Mu ci gaba. The cold nights just don't feel the same. Oh, like my life inside a car. Hit the button, drive real far. But that record only die. I'm dreaming. Da haka muka kawo ƙarshen wannan program.